yana mutum na. Ana tije ya kake? Duniya wana yazo kirishiwa ya kiri. Me ya faru tije? To bagi shi mun kama kwarto. Kun kama me? Kwarto. Aina. A gidan na kusa da damu wana. Amma mun ci gusu war shi wai. Kwarto kuma. Kwarto wai amma da mani ma ina son yankantar da abu ne shi fa. Domin gobe din ba zai sake dawo. Ka taba wala mutum. Akwai yirinya da mata wanda ne a shiwo. Zai je same shi ba. Ba wai mata din idon ci akwai guda biyu ba fa. Mata din ne bari ci to. Yanzu ya kuka da kwarton? Ya gudu. Okay, ya gudu? Ya gudu ba wando. Ala ya kutu amma ba ka sani ba mutum na. Ala nisi mun 500 a aljifin shwai. Da ma zan yankantar da abu din sun taba ne ji akwai kudi to. Shine ne rike kudi din. Ana cewa ka kama kwarto. Kije ka kama kwarto a sani kuma kudi nan kama wa. Nan kama kudi din. To yanzu amma dai ba ya jima matan ba ko? To wana kan ban sani ba ki shiga micika din suka tambaye mata din.